Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki still na ƙara dawowa gare ka. Mu masoya annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ka san cewa a Kannywood masoya annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa. Kai ma kana ɗaya daga ciki. Na sani. Ko da baka faɗa ba, na sani. Ko ba haka bane ba, bai kamata abin da ka yi ba. Ina mai roƙonka da girman Allah, da girman annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalaman da ka fito kai akan media ka gyara su. Nobody is perfect, only God is perfect. Ka gane? Ba wani abu ba ne. Ni yanzu a bidiyon da na yi, idan har na yi maka laifi, ka gane ko, na rantse maka da Allah in na gaya maka abin da ya ɓata maka rai, wallahi Allah, idan har na maka laifi, wallahi zan iya cewa Naziru sarkin waka ka yi haƙuri. Wallahi ban faɗi ba, saboda kana sama da ni. Ban faɗi ba, ban kuma yi asara ba wallahi. Ka gane ko? And then madagwal, kana ji ko, tsakaninka da Falalu ɗorayi da kuka samu da magana ummi lahaf, kar ka dawo da shi yanzu. Na roƙe ka kuma na ce kar ka dawo da shi. Wannan magana ce wacce aka fito midiya aka tona ma 'yan fim asiri. Dama kuma abin da duniya take so kenan. Dama haka kuke, ku dama in za ku sa mace a fim sai kun yi kaza da ita, in za ku sa mace a fim sai ta biya. Wallahi duk ba haka bane. Duk wacce kuka ga ta biya kuɗi an saka ta a fim, burinta ta ga an hasko fuskarta ko kuma an bata sin ɗaya. Amma har muka yi fim muke kan fim, ba a taɓa biyan mu a wulaƙanta ba. Ba a kuma taɓa kai mu location an wulaƙanta mu ba. Ba a kuma taɓa cin zarafinmu a masana'antar nan ba. Idan za ku duba hirar da aka yi da ni a Arewa 24, na rantse da tsarkin mulkin Allah abin da yake faruwa a cikin Kannywood shi na faɗa. Kowa ya san Fati Slow, in dai gaskiya ce ko za ka kashe ni, wallahi sai na faɗi ta. Wallahi ko mutum zai kashe ni, wallahi sai na faɗi gaskiya. Mu baka kyauta mana ba, kuma baka yi mana adalci ba.